sun zo neman abinci, amma ba su san cewa suna tsaye gaban ɗan uwansu ne ba. Bayan yunwa ta mamaye ƙasar Masar, 'yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam suka sake dawowa ƙasar Masar domin neman abinci, amma har yanzu ba su gane Annabi Yusuf alaihi salam ba. Annabi Yusuf alaihi salam ya karɓe su cike da mutunci, amma ya ce musu, ba zan sake ba ku abinci ba har sai kun zo min da ɗan uwanku, yana nufin Binyamin. Da suka koma gida suka gaya wa mahaifinsu Annabi Yaqub alaihi salam. Ya ji tsoro sosai, amma saboda yunwa dole ya yarda su tafi da Binyamin. Da suka dawo da Binyamin, Annabi Yusuf alaihi salam ya ji daɗi sosai, amma ya ɓoye sirrinsa. Zuciyarsa cike take da ƙaunar ɗan uwansa. Sai ya shirya wata dabara, ya saka kofin sarki a cikin kayan Binyamin. Sai suka ji kira ana cewa an sace kofin sarki. Aka bincika kaya, sai aka samu kofi a kayan Binyamin. 'Yan uwansa suka firgi, suka ce idan ya yi sata to akwai ɗan uwansa baya, suna nufin Annabi Yusuf alaihi salam. Annabi Yusuf alaihi salam ya ji zafi a zuciyarsa, amma ya yi haƙuri, bai tona musu asiri ba. Suka roƙe shi suna cewa, ka saki Binyamin mu koma da shi gida, amma ya ƙi. Ɗaya daga cikinsu ya ce, ba zan koma gida ba har sai na ga hukuncin Ubangiji. Da suka koma gida ba tare da Binyamin ba, Annabi Yaqub alaihi salam ya yi baƙin ciki sosai saboda tunawa da Annabi Yusuf alaihi salam, amma duk da haka ya ce, ba zan yanke ƙauna da rahmar Allah ba. Ya ce wa 'ya'yansa, ku koma ku nemo Yusuf da ɗan uwansa, domin yana jin cewa Allah zai haɗa su wata rana. Binyamin ya rage a Masar, mahaifi yana kuka, amma shin Annabi Yusuf zai bayyana kansa kuwa?